Olha aí. Kai dan dauka ne go? No, sanya na. Allah. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Mun fito muna shela. Jami'an tsaro kun kuskure. Kun ci mutuncin addinin mu. Wasa kuke yi da addinin mu. Fada kuke yi da addinin mu. Sanya hijabi addini ne. Cire shi wannan kafirci ne. Rayuwar mu fansa ce. Kai hijabin iyayen